أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa mun ƙara dawowa a karo na gaba shin waɗannan riwayoyi da muke karantawa akan abin da ya shafi harkar shigarwa da mumini farin ciki da kuma falalar yin haka a wajen Allah subhanahu wata'ala ga wanda ya wannan aiki din. Insha Allah a yanzu ma daga cikin hadisan da muke karantawa na masumai ga wani hadisi daga Abi Abdullah qala Abu Abdullah ne ya faɗa qala Abu Abdullah alaihi salam. Abu Abdullah yake cewa fi hadisin tawilin a wani hadisi mai tsayi amma an yanko bakin daidai gwargwado. Me yake cewa idza ba'asa Allahu al-mu'mina min qabrihi idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi mumini daga kabarinsa kharaja ma'ahu mithalun yuqaddimu amamahu sai Allah ta'ala ya tashe shi tare da wani misal wanda kuma zai zama a gaban shi wannan muminin. Misal kamar dan jagora, wata halitta kamar dan jagora zai zama a gaban shi wannan muminin yana masa wato jagoranci. kullama ra'al mu'minu hawlan min ahwali yawmal qiyamati duk lokacin da wannan muminin ya ga wani bala'i daga cikin musifin ranar alkiyama qala lahu al-mithal sai wannan misal din wannan dan jagora nasa ya ce masa ya faɗa shi wannan muminin la tafza wa la tahzan kar ka tsorata sannan kada kai bakin ciki wa abshir bis sururi wal karamati min Allah azza wa jalla lalle ina maka bishara da farin ciki da karamci daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala wato kai bishara da abin da zaka haɗa shi na karamci da farin ciki wajen Allah subhanahu wa ta'ala hatta ya kaifa bayna yaday Allah azza wa jalla zai ta tafiya da shi sai ya kai shi gaba ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya fa yuhasibuhu hisaban yasiran sai a masa hisabi mai sauki wa yu'mar bihi ila aljannati sai kuma ai umarce shi zuwa wato ya tafi da shi zuwa ga aljanna wal mithal amamahu wannan misal din dan jagoran yana kuma gabansa fa yaqulu lahu almu'min sai wannan mu'minin ya faɗa wannan dan jagora din ya ce masa me yarhamukallahu ni'mal kharij kharajta ma'i ko kharajat ma'i sai shi mu'min ya ce kai Allah ta'ala ya maka rahama lalle madalla da wannan mai fitowa da ya fito tare da ni min kabari daga cikin kabari na wa ma zalta tubashshiruni baka gushe ba ka neman bashara bis sururi wal karamati min Allah azza wa jal ka neman bashara da farin ciki da karamci daga wajen Allah subhanahu wataala hatta ra'aitu zalik har sai da naga duk abin da kake faɗa mu duka sai na gansu wa yaqulu man ant sai shi wannan mumini ya tambayi wannan misalin shin wane ne ma kai tukuna wane ne kai fa yaqulu al misal sai misalin yace ana surur alladhi kunta adkhalta ala akhika al mu'min fi dunya ni ne wannan farin cikin da ka kasance ka shigar wa dan uwanka mumini a gidan duniya khalaqani Allahu azza wa jalla minhu to Allah subhanahu wataala ya halicce ni daga wannan farin cikin da ka shigar wa wannan muminin ne la ubashshiruka domin in yi maka bishara da abin da ka aikata mai kyau. Wannan hadisi ne mai tsayi kamar yadda aka faɗa tun a farko amma an yanko daidai bakin gwargwado daidai bukata. Shi ma hadisin yana cikin littafin alkafi na Sheikh Al-Khulaini juz'i na 2 shafi na 191. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin wato kyautata mumini da faranta mumini wanda a cikin wannan abin da kai Allah ta'ala zai halattar da wani misal wani dan jagora ka tashi a garin da baka san kowa ba ko a gurin da baka san kowa ba amma Allah ya halatta maka dan jagora daga aikin da kai nagari dan yi maka jagoranci har idan ka ga wani bai daga maka hankali ce kai hakuri kar ka tsorata kar kai bakin ciki ina maka bishara da abin da zaka haɗu da shi wajen Allah subhanahu wataala na farin ciki da karamci. Wannan shine shigarwa mumini farin ciki a wannan duniyar tamu musamman a watan Ramadan dan uwa mumini wanda Allah subhanahu wataala ya baka abin da zaka shigarwa mumini farin ciki kai kokari ka aikata wannan din.
وصلى اللهم على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم